Assalamu alaikum jama'a, suna na Real Dini MZ. Mai kawo muku duk wani shiri da kuke kalla a Facebook page da kuma YouTube channel da Instagram gami da Twitter zuwa Snapchat zuwa Telegram da sauransu and others. So wannan karan na fito zan muku talla ne na wani shiri da a fara, ba sai ma na muku dogon bayani ba, ya bambanta da tallan da nake kawo muku. Ina so muku talla ne da ƙarfina na cin tuwo ba da ƙarfina na aiki ba. Wannan shiri da za mu fara muku insha Allah za ku sha mamaki ɗin shi. Din zai zo da faɗakarwa a soyayya kuma zai zo da al'amura a soyayya. Wannan shiri zai nishaɗantar da ku gami da faɗakarwa. Wannan shiri da za mu fara, ko in ce muku mun riga mun fara, sai dai ku taya mu da addu'a. Wannan shiri insha Allah za ku ji daɗin shi 100%. To channel ɗin da za mu saki wannan shiri mai suna Yaƙin So. Yaƙin So wani shiri ne wanda a tarihin fina-finai ba a taɓa yin kamar shi. An nuna tsantsan soyayya da gumurzu a yaƙi so, kaga abin da ma kake tunanin ba zai faru ba kuma ya faru a cikin wannan shirin. To mun samu wani dogon nazari ne akan shirin da ake kawo muku, kamar irin su A Duniya, Izzar So, So Halitta, Ƙaddaran So, Labari na, Gidan Badamasi, Kwana 90 and others da sauransu. To wannan shiri insha Allah muna fatan ya fi wa'ancan suna kuma ya fi wa'ancan kalluwa, domin wannan shiri wallahi in dai ka kalla sai ka yi sharing. Bara ma ce ka yi sharing, ba kai da kanka za ka yi kuma ka yi lakin, kuma sannan za ka yi wuf ka anta YouTube. Kar ka tsaya a ko ina ka danna gurin sacin, ka rubuta Yaƙin So TV. Yaƙin So 21 TV ya kawo muku wannan shiri da sauransu. Za ku iya samu a sauran channel ɗin ba, amma wannan channel ɗin ne za ku je ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi lakin, ku yi comment, ku yi sharing. Kada ku manta, a Facebook ma muna da page mai suna Yaƙin So, a Instagram muna da page mai suna Yaƙin So, sannan kuma a social media muna da username ɗin da za ku neme mu da su da sauransu dai. Kada ku manta. Na gode.